ita soyayya nau'i uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka, akwai wadda kake so ba a son ka, akwai wanda ke kike so shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki haƙuri zaki daga ƙarshe sai ki ga kin samu riba. Lokacin da nake da ƙuruciya na yi kuka kamar zan mutu. To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri, mu ci gaba da yi mata addu'a. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau. Believe it. Amatullah. Cewa za ku yi yar jari bola aka kawo mana. Sabon shirin Sarkakiya, masu darasai cikin faruwar Sarkakiya, ɗauri bisa ɗauri Sarkakiya, hautsinin juye-juye Sarkakiya, akan aiki na ƙwarai Sarkakiya. To abin da nake so a kiyaye a matala. In dai kun amince yi wannan karatun zan yi shi. Sauran abin da ya fi ƙarfin mu wa Allah shi zai iya mana komai. Ba zan mutu ba sai na cika miki alƙawarinki. To idan kuma ka mutu baka cika mana burina ba fa. Ka tuna da ranka da rayuwarka ba a hannunka suke ba, a hannun Allah suke. To Alhaji ina gajiya. Ke me fito da ke a cikin daren nan? Wallahi babana ne ba shi da lafiya. Shi ne aka ce in je in kira mai arena ta sau a kai shi asibiti. Na yadda da cewa kaddara ce. Ni tawa kaddara a haka ta zo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkakiya, wanda ya shiryo shirin Abubakar Bashir mai shadda, wanda ya ɗauki nauyi na sabon shirin Kabiru Musa Jammaje, wanda ya bada umarni na sabon shirin ya samu aiki na ƙwarai Ali Gumza. Wallahi ba zai yi a cimin mutunci ba. Ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba. Doctor. Injiniya Bashir. Me yasa za ka min haka? Me yasa za ka tsaye farin cikin matarka sama da nawa? Sai dai addu'a. Don haka ka zaɓi ɗaya ko mu ko su. Sarkakiya, sabon shiri.